مرحبا علي مرحبا lokacin da nake neman taimako ba su ban ba in na je ta gurin su sai su ce ba zan iya ba a hakan ban gajiya ba ina ta kokari na har gobe ban daina ba sun ce ba za na kai ba yau da gobe yaro shi zai dawo babba tafiya a sannu sannu ai ba ta hana maraba yanzu na dawo ogani suke yi wa marhaba sun gani dole staffa maraba annabi ina kuke yan tafiya ta suwa suka ki annabi tsinannu matsiyata ni annabin nabi shine silacin nasara ta annabin ne sikira ta annabi alkibla ta annabi cikin magana ta sai na ce annabi kafin nake fara barata Ali marhaba Ali marhaba joka ne ba kai joka ne ba nace